Masu kallon mu da kuma sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labarinmu na sashen Hausa na wannan rana ta Alhamis, inda muke 17 ga watan Jumadal Ula na shekara 1445 hijira Annabi Rahama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Nuwamba shekara 2023 miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗana na Maryam. Ga kuma labarin namu inda za ku ji cewa 30 ga watan Nuwamba rana ce da aka keɓe domin incin 'yan jarida na ƙasar Niger. Sai dai a wannan karon dai ranar ta zo a cikin wani yanayi inda ta iske kasar a cikin hali musamman ma na abin da ya shafi mulkin soja wanda ba mulkin farar hula ba. Hakan ya sa da yan jarida suka yi tarurruka iri-iri da kuma suka bayyana ra'ayinsu dangance da wannan tafiyar ta wannan shekara, ga kuma abin da suke cewa. Wata rana ce mai mahimmanci kwarai da gaske musamman ga ma'aikata gidajen jaridu a nan jamhuriyar Nijar, don saboda rana ce ta musamman wadda kamar yadda aka ce don incin aikin jarida. A wannan lokaci da muke ciki misali yanzu jamhuriyar Nijar muna cikin wani yanayi wanda ya sha bambam da sauran lokatayya, tunda idan kuka lura mun kasance cikin wani yanayi na iko wanda ba ɗaya bane da na demokradiyya kamar da ake waɗi. Shi kuma wani lokaci da muke cikin musamman kuma na wani yanayi wanda 'yan jamhuriyar Nijar suka yunkura don kawo wani sauyi. Kenan dole aiki na jarida ana lokaci dole ne ya cancanci cewar mu da muke wannan aikin mu nuna kwarewanmu, mu nuna gwaninta mu nuna yanda aikin mu ya kamata mu yi shi cikin iyawa, kenan yanda ya cancanci a gabatar da shi. Wannan shine zai bamu damar cewar ka samu kai aikin ka ba tare da shakkun komi ba tare da tunanin cewar ba kana iya fuskantar matsala kaza ko matsala kaza. Matsala tana iya zauwa ne in har baka tsaya ba kai aikin ka yanda ya kamata ka yi shi. To madalla, a ɗaya ɓangare kuma za ku ji cewa 'yan ƙasa na ci gaba da bayyana ra'ayinsu musamman ma bisa kai ga abin da ya shafi zaman taron na ministocin kuɗi na ƙasashe guda uku wanda ya haɗa ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Niger, inda dai suka gabatar da wannan taron a makon da ya gabata, inda muka tattauna da wasu 'yan ƙasa domin jin ra'ayinsu dangance da wannan zaman taron da kuma irin ƙudurori da aka bijiro da su, kamar za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. 'Yan ƙasa dai na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangance da zaman ministocin kuɗin ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Niger da ya gudana a cikin makon nan da ya gabata a Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Kamar da za ku shi ra'ayin Abdulaziz Isaka Musi, wanda shine shugaban ƙungiyar nan mai ƙoƙarin haɗin kan 'yan ƙasa da kuma zamantakewa. An kai zan yi magana bisa abu hudu da sun ka saida da sun ka birge mu matasa. Abun farin shine mu samu kanmu bisa harkan kuɗi, mu yi kudin kanmu wanda zai sa mu walwala, mu yi abun da muka dama da kudin mu ba sai mun tambayi rayin wani. Wannan zai sa kasan mu ci gaba. Abu na biyu harkan bangaren noma, tun Nijar kun san da babban kasa ne, muna da hilayen wanda ya kamata mu yi noma sai mu mun kai abinci waje ba sai an kawo muna. Shine turanci ana cewa autosuffisance alimentaire. Shi wannan abun da an yi shi insha Allahu Afirka zai tashi su AS kasa uku da sun gama kai Nijar, Mali, Burkina, tunda wannan zai sa wallahi kasa ya ci gaba. Abun uku bis security, kowa sani shekaru baya da yanzu akwai bambanci da yawa, tunda kowane dare kowane rana sai kaji soja musa shi nasara bisa yan ta'adda wani ce su bata mun kasan mu. In Allah da kuma wannan na ga yanda suke nan ga tayyar su sai sun kare da su, in Allah da kuma za mu samu kanmu. Abun hudu da an kai zaman bisa harkan kasuwanci ne da za a sa kasashe ukun nan ba sa iyaka tsakanin su, da za a yi kuma za a yi kasuwanci tsakanin mu kamar cikin Nijar muke duka mu yan Mali, kamar ya zo Nijar kamar Nijar ke ake mara yan Mali. Wannan zai sa kuma kasan mu ya girma, tunda kamar su kamsi an yi kasa guda ne wajen miliyan 60 da wani abu, tun mutum miliyan 60 da abu ba karamin kasa ne. To harkan kuɗi ni na gani abu ne da duk abun da 'yan kasa da shugaban kasa sun yi haɗin kai sama shi ban ga matsala cikin shi ba, tunda mu ne mun kai niyya shugaban kasan mu sun yi na'am. Na ga shugaban sabon kuɗin nan ban ga wani lahanin da zai kawo sai ci gaban kasan mu, tunda abu ne da za a nemo garanti. Allah ba mu zinariya, Allah ba mu fetur, ko mene ne mun yi shi kudin nan insha Allah za su fata kuma za su yi kari, tunda muna da abun da zai sa kudi ya yi kari. Wannan hankalin bai ma tashi, kuma in an shi ma mutane sun san da
mun yi asara da yawa tunda kullun sun huto yan Nijar za su ganewa da ni in bai kira ma ba ai suka yaron ma an ka aihu yau ma sai samu albashi. Shi dai wannan zaman taron ya gudana ne a ƙarƙashin izinin shugabannin ƙasashen guda uku tun bayan haɗuwarsu a yayin ziyarar aiki da shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani ya kai a ƙasashen na Mali da kuma Burkina Faso. Tun da wannan rahoto masu saurari muka zo ƙarshen shirin namu na wannan rana a madadin dukkanin abokan aiki nake ce muku sai gobe inda za ku tare abokin aikinmu Musa Abdu Bano dauke da sabbin labaran namu na Hausa da kuma sharhin jaridunmu na mako. Don muke ce muku ma salam a huta lahiya.